Samun yanci da kuma sauƙin rayuwa shine abin da duk ɗan ƙasa ke buri. Mu sani cewa mai kishin ƙasarsa da al'ummarsa ba zai yi sata ko kuma ɗora ma wani asara ba. Da mun lura sauran ƙasashen da aka yi zanga-zangar lumana sun samu ci gaba da kuma salama. Amma ƙasashen da aka tashi hankula an samu koma baya da kuma karewa tattalin arziki. Da ni da ku burinmu Najeriya da jihar mu ta Katsina su zama abin alfaharinmu. Kada mu rusa ƙasarmu da jihar mu ta hanyar yin zanga-zanga da ba ta lumana ba. Kada mu sanya son zuciya a lokacin da muka fito zanga-zanga. Mu sani cewa muna da iyaye, muna da 'ya'ya, muna da abokai, haka zalika muna da dangi. Dan muka yi ba daidai ba, mu ma za a yi mana ba daidai ba. Kada mu zagi shugabanninmu ko tsinuwa ko aibanta su wajen gudanar da zanga-zanga. Mu yi kira cikin ladabi domin samun ingantaccen 'yanci. Zanga-zanga abu ne mai kyau, amma in an tsaftace ta hanya mai kyau da kuma kyakkyawan manufa. Al'ummar jihar Katsina mutane ne masu ilimi, da'a da kuma tarbiyya. Amma ƙasashen da aka tashi hankula an samu koma baya da kuma karewa tattalin arziki. A ƙarshen ta dai wahala a ƙarƙashin talaka take ƙarewa. Talakawa ya kamata mu yi karatun tanatsu mu gane cewa komai akan mu yake ƙarewa. Da dai zai fi mu ba da ƙarfi ga addu'a kuma sannan mu tsarkake zukatanmu. Mu zama mutane na gari domin babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Kada mu yi zagi kuma kada mu yi rashin tarbiyya domin gujewa asarar dukiya da kuma ta rayukan al'umma. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Malam Dukko Umar Radda sun shirya tsaf don ganin sun inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina. Da mun lura sauran ƙasashen da aka yi zanga-zangar lumana sun samu ci gaba da kuma lumana. Wannan saƙo ne daga ofis ɗin mai ba gwamnan jihar Katsina shawara SA Entertainment Hassan Danja.